wani MPC ne. Rex on the beat. Da farko suna naki ne nake iya ganewa, ko ina zan je maganganu ba su cewa. Rabbi ne ya bani ke kyakkyawar yarinya, kuma mai alkunya mai kyawun halayya. Na yarda da keke ma yarda da ni ba jayayya. Ni fa na fara sanki ne tun kina karama. Sanki ya sami jiri ya sa ina kyarma. Yanzu komai ya ƙare, mene saura? So yayi min daɗi ran naki nake ta so in ji. Zuciya ta kin yi kamo kina taɓan hanji. Yanzu ba ni gani banji, ya san ki na samu waje. Tunda dai na yarda da ke, yanzu kin mini dan gani. Sanki ya shiga rai, zuciya ya taɓa mun gani. Abinda dai na iyawa fahimta, sanki yana a cikin rayuwata. Abinda dai na so ke ce ba mugunta. Yanzu kina raina, dole ne in yarda da ke ɗaya. Abinda ke raina sanki ne, sanki na a duniya. Bana ganin komai sai ke ɗai, sanki na a jini ɗaya. Abinda nake nema za na samu, tunda da roƙon Allah muke rayuwa, da yardarsa muke rayuwa. A yau wasu suna rayuwa a domin ma'aiki ne. Shugaba na halittu sarkinmu sarki ne. Shi ne ya bani ke na batu, tunda kin mini ni kadai. Abinda yanzu na so kika so, tunda mun zama mu daya. Abinda ke raina dole ne in bayyana miki, tunda na fuskanta kin riga kin raina dan haki. Abinda dai miki ne ya riga ya sani na haki. Barbar komai yayi daidai nake so a yanzu. Saki ke matin da kika sani na canzu. Yaushe ne auren mu da ni da ke. Burina yanzu, burina zama da ke. Ba na son kice, ba na so na ce, da kauna na yi fice. Sanki ya kamo kafin ce girma, tunda kin kai ma. Faɗin ƙara faɗi sai an ƙara tuna mun. Yanzu ne auren yanzu ne. Yanzu ne auren yanzu ne. Rex on the beat.